wakana? A'a sai ka gaya mun. Wai yanzu mutane sai ka ga ka ɗauko su za ka taimaka musu. Wani dan uwarsa in ya tusa ma babu take cewa. Amma ka ɗauko shi za ka ba shi aiki sai yi wa aikin riƙonsa kai na kashi. To ni yanzu a wannan marar ai sabo ne kawai ba zan yi ba na samu kuɗi. Shi ne daidai. Yo yanzu mutum ma yanzu kaga da wanda zai nemi halal da wanda zai nemi haram gudu suke yi kowa suna so su kamo ta. Yanzu baka san me yake wakana. Me yake faruwa ga mun? Wannan na gangare. Hamzina yake. Oh, Hamzina. Haba. Hamzina. Wai shi ma zai taimaka wa wasu sai kallon dan iska suke masa. Haba, shi yasa na ji labari. Na ga takarmansa yana jefa shi gaba. So yake ya dauka. Amma ya kasa saboda taimako da yake na jama'a. Amma baka san wani abu ba. Yo ai jama'ar da ya dauka ya kai su dangasa. Si mai noma. Ai gaba ɗaya kwamfulin nake gaya ma. Kawai sai na same su sun yi gayam suna zance. To ka san yin wanda ya Hamzina. Wai rake yake ya shuka. Ni da ka dauke mutum da kai shi gonar rake. To ka san me zan yi? Ka san me zan yi? Gona zan dauka kamar eka 8. Kai idan na je na samu kamar eka 8. Sai in zuba su. Duk ku noma mun in ce ku. Amma wallahi in dai irin wayanda Hamzina ya dauka ne ka dauka to fa ba za a yi noman nan ba. Bari. Sai dai ka gansu da yan mata suna tazance. Suna yi wa aiki rikonsa kai na kashi. Ka za ka ji dalili. A da rashin mutunci. Ka za ka ji dalili. Dan uwana ne. Ka ji dalili na. Ka san almajirin gidansu. Makociyarmu ta taɓa aikensa ya mata yaro. Ta nan ai dangantaka ce mai ƙarfi. To ai ni ma din dan ban gaya ma bane. Gaya mun. Dan lokacin da ya tsallako kakan kakana na 4 ya tsallako ya zo ya taho ai ta kofar gidansu ya zo ya dan ba su wannan. Wai dumaman da muka ci ka wanke hannunka kuwa? Na wanke. To ni ba dai bara in wanke. A gane. Amma ba zan ƙara wanke ba sani ba ko wannan yar shakwara da jan baɗin nan zaka kana jina. Da dinkin da rama aka kawo? Kai waccan ai ta gidansu Balela ce. Balela ba? Balela wanda na sani? Balela dai. Kar ka ce min wai wannan ba takadirin nan ba. Takadiri ma kuwa. To ai kaga Balelan can. Kai ke dan iska. Walele. Na diga. Yanga. Wai na tuna san da ya sati soson wanka a gidan kwastar. Ai ba shi da hankali. Banni kawai. Ai abin da nake so in gaya maka. Kaga abin da na gani? Kai dai bari. Ni dai yanzu kana jina? Ina jin ka. Tashi zan tafi wajen su Kawali. Kawali na nan na dan tudu shi kuma. Saboda idan na je shine akwai mai bi na samu ya tsala a can ka yanzu abin sai da maja. To da Allah bara an baka sako. Ina jin ka. Da Allah idan ka je duk wanda ka gani a hanya kai ni fa ba shashasha ba. To ai tambaya a hanya kamar yaya? Mana. To ka ce mai salamu alaikum idan ya amsawa ka gaya masa sakona duk wanda aka kira shi aiki ai da zaton aka bashi danga da zaton mai hankali nake ma kuma na zauna na ji ka fara sakin layi. Ba wai sakin layi zan ba. To kai kuma talaucin kai haka yasa ka hakuri ba ake ba. Wannan mara kowa a cikin ta yake hakuri ake. To wani irin na ga mutum akan ban san shi ba kawai. Lokaci na to ba sai gaya mai gaskiya ba. A sace ni. Ka gaya mai gaskiya. Daga faɗan gaskiya kawai sai ka ji. To ni ma gaskiya ta min kaɗan. Wannan kai dai baka da hankali. Sannu mai hankali. Kai wannan na rantse da girman Allah da ba a ce ba kakan kakana ya ce karna da ki mutum ba da sai na yi ma haka alkur'an. Kana dina? Ina jin ka. Ni na ci dawa ne kwari in na naushe ka wallahi ni kai tarkon alƙali ne. Kada in zungure ka a samu matsala wallahi kuma kaga yace muke aminantaka in ka waɗi. Ai kai zubin ka gane? Zubin ka ne. In ka waɗi wa zai kai ka gida. Nan fajeji ne. Kai ne. Sai dai yanzu ba ma ruwan tafi wallahi. Kai ne. Sha. Kai ne. Mu buta. Kai ka isa ka zubar da ni kuma ka rika ni. Wannan langa da kai. Sannu botiki. Wannan langa da. Sannu botiki. Da Allah zan bi sauri mu je. To gidan su abun nan din ko da za mu samu din. To ka gane